soyayya soke kai mutum ga salwanta rayuwa. Zubar hawaye ki taimaka min ki agaza min ki share kuka na soyayya soyayya. Ashe soya sare shi da ingancin rayuwa har bai kai mutum ga salwanta rayuwa. Shi ke sa yawo kamar kiyon gowa har bai samu din yana zage yan uwa. Masoyiya da Allah agaza masoyiya rayuwa guda masoyiya ni inda zani da masoyiya a kanki zani zar masoyiya ko da a ce da ni na zare ba za ni barki ba. Soyayya soyayya soke kai mutum ga salwanta rayuwa. Ko dare ko da rana masoyiya karki manta da ni karki je yau ina ta kuka masoyiya yar rashi gare ni karki je rayuwa da daɗi masoyiya damana da rani karki je waiwayo ki juyo masoyiya karki take bar ni akan ki ne zuciya ta ke kuna dare da rana ban samun kwana kin ka bar ni ya zani rayuwa ta ta dawo mini daidai. Wayyo Allah bar hawaye ki taimaka min ki agaza min ki share kuka na soyayya soyayya. Karki je